Jama'a ku tsaya ku kalli wannan bidiyon tun daga farko har ƙarshe. Kyauta da ɗan Najeriya zai miki ko bakin fata, wallahi Balarabe ba zai iya yi maka shi ba. Shi yasa ina mamaki wanda suke cewa wai in ka zo garin nan iskanci kake da Laraba. Wallahi ko kana iskanci ma Balarabe ba zai baka kuɗi ba. Kawai dai su suna da san banza ne, bai ƙi ba ma ki zo aiki gidan shi ki ta mai aiki ba ki karɓi albashin ki ba ko ɗaya, kuma shi a hakan daidai ne yake ganin ya miki daidai. Wallahi tallahi ɗan Najeriya idan ba ya fi Balarabe kyawawan hali ba, Allah ya tsine min albarka. Na fi son ɗan Najeriya sau miliyan akan Balarabe, saboda duk wulaƙancin ɗan Najeriya baya wulaƙanta mutum to the extent da zaka gane cewa kai ba kowa bane ba kaman Balarabe. In ƙanshi ne Bahaushe ya fi Balarabe wanka, ya fi shi ƙanshi, ya fi shi tausayin na ƙasa da shi. Nan garin babu wanda zai ɗauki naira kuɗi ya canza ma rayuwa, ko a Najeriya ko so aka canza ma mutane rayuwa, ko neman taimakon nan da suna na ita suke yi. In a nan ƙasan ne babu shegen da zai baki kuɗi. Wallahi Najeriya duniya ce.